بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأفضل بريته محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. زنجن زامو يأوا هنا مزاد ماتا أولنا سادوا زامو يزنجيني أكم مضاربة. Abinda muke nufi da wannan kalma shine mu samu mutane biyu da za su yi yarjejeniya tsakanin su, cewa ɗaya daga cikin su zai bada kuɗi ya so dayan yayi aiki da wannan kuɗin. Idan aka samu riba, to wannan riba za a raba shi akan 1%. Wannan shi muke nufi da wannan kalma. Wannan abin yana wakana cikin rayuwarmu yau da kullum. Mutum ka ba mutum kuɗi, yana zuwa hanya ne yana so kaya, ka ba shi wani kuɗi ka ce, to malam in ka je mu ma ga kuɗinmu a sa cikin wannan aiki, ana yi ya so wata a ta ba mu kaza. Ko muka samu riba mu raba kaza, yana wakana. To babu shakka ya kamata mu san hukuncin wannan aikaceceniya. Da farko, wanda zai bada kuɗin, ma'abucin kuɗi, ya kamata ya cika wayansu sharutta. Sharati na farko ya zama baligi. Akan haka yaro bai bada kuɗi wanda bai balaga ba a masa aiki. Na biyu, ya zama mai yana da hankali. Na uku, yana da zabi. Yani ba wani ya tilasta shi ya yi wannan aiki ba. Na hudu, kada ya zamana an hana shi, yani hakimi ya hana shi gabarin tasarrufi a cikin kudin da zai baye a yi wannan aiki da shi. Sa'annan shi wannan zai yi aikin shi ma wajibi ne ya cika wayansu sharutta. Awwala ya zama mai ya balaga, yana da hankali, yana da zabi, yana da iko da karfi da zai yi aiki na kasuwanci. Bayan haka, kudin da za a yi kasuwancin da shi, shi ma wannan kudin yana da mai sharti. Da farko, kudin ya zama mai ayyananne kudi ne. Me muke nufi da wannan? Yani kudin kai ya zama mai amfani ne ko bashi ne. Yani amfani shi ne mai mutum ba ka yi ka sa amfanin gidanka. Gida menene amfaninsa? Shi ne wani ya haye gidanka yana zaune dakin. Amfanin dakin yake ci, dakin ba nashi ba ne, bai san dakin. Amfanin dakin yake ci,
sai me sai ka karbi kudi ko bashi wannan duka me ba sa su me a cikin mudaraba yani ya zama ya kamata ya zama kudi ne zai wannan aiki da shi amma amfani ko bashi ba kai ka ce da mutum ka zo mu yi yarjejeniya tsakanin mu bashin da inke bin wani la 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 kudi ya kamata ka bashi mallan zan baka kudi dubu kaza mu yi aiki kaza wata zamu kasa shi kash gida 10 kana da hudu ina da shida wannan shine mudaraba nabiu shine mai zama kudi kamar yadda muka yi bayani dirhami ko dinari ko kudin da yau muke amfani da shi akan haka wannan mu'amala ba kai ka yi shi da kaya yani ba kai ka ba mutum kaya ka ce me ku yi mudaraba da shi kudi zaka ba shi sannan wannan kudin kuma ya zama mai an ayyana wannan kudin yani ga wannan kudin da shi zamu yi mudaraba kai ka ce kudin da inke da shi wani kudi cikin naka ya kamata ka ayyana kudi kaza da muke da shi zamu yi wannan mudaraba sa'annan sifofi da miqdarin wannan kudin kuma ya zama mai sananne yani da dola ne za a yi wannan mu'amala ko da naira ne za a yi wannan mu'amala ko da lira ne za a yi wannan mu'amala ko da dinari ne za a yi wannan mu'amala ko da dirhami ne za a yi wannan mu'amala ya kamata mu sani kaga inda dola ma ne za a yi ai kaga dola akwai na American akwai na Canada duka ya kamata a san da wanne ne za a yi babu shakka cewa wannan mu'amala ana yin sa ne saboda me riban da za a samu to wannan riba menene sharuɗan wannan riba na farko ya zamana rabon kowa an ayyana yani kowa ya san rabon sa in aka samu riba kana da kaza ina da kaza sa'annan wannan riba ya zama me ya wasu a cikin me uwar kudin da za a yi mu'amala da shi wato uwar kudin da za a yi mu'amala da shi idan aka samu wannan riba riban me ka ayyana shi kaza me muke nufi da kaza yani ba kai ka ce da mutum idan muka samu riba zan baka dala 20 ko dala 100 a'a idan muka samu riba za mu kasa wannan riba gida 10 kana da me kashi 5 ina da kashi 5 ko a'a kai da kake aiki kana da kashi 6 ina da kashi 3 saboda me wannan lokaci za samu riban la Allah yana mai kasa da mi gida dala 100 wannan lokaci yafi haka kaga aka samu kasa da dala 100 no kenan zaka bashi ko aka samu yafi haka misalan aka samu dala 1000 sai ka bashi dala 100 a'a akan haka wannan mu'amala ana kasawa ne percentage ake yi yani in muka samu riba kana da percentage kaza ina da percentage kaza sharati na uku ya zama na wannan riba tsakanin mai uwar kudin ne da mai aiki za a raba wannan riba akan haka idan ya zama na wani sashi daga cikin wannan riba za ba wani da yake ba shi cikin wannan mu'amalan namu to wannan mu'amala bai inganta ba wato mu'amalan ya bata kenan sai dai me ya zama wanda zamu bashi wani shi ma me yayi wani aiki ya taka rawa a cikin wannan aiki da muka yi muka samu riba ya man iza
sannan sharati na neman riba ya zama ne me sai da sai ruwa ne, yani kudi ka bani na sai kaya na sayar muka samu riba. Akan haka idan muka yi wani aiki daban da yake ba sai da sayarwa ba ne, sai muka ciyar da kudinmu na tijara a cikin wannan aiki, to wannan bai inganta ba. Haka kuma idan ka ciyar da wani abu a cikin abin da yake ba sai da sayarwa ba bai inganta ba, cikin wani aiki daban wannan bai inganta wannan aiki ba. Kawai kai da aka baka uwar kudi ka yi aiki da shi, abin da za ka yi amfani da wannan kudin shi ne mai cikin mai tijaran da aka ce maka ka yi. Amma ka ciyar da wannan uwar kudi a cikin wani abu daban bai halasta ba. Hukuncin wannan mu'amala, ma'abucin kudi ya iya kudinsa, wanda ke da uwar kudin ya iya kudinsa ya ba mutum daya ko mutum biyu su yi aiki. Idan ya ba su, wani lokaci riban da za a samu su duka mai za su daidaita a ciki. Yani riban da za mu samu za mu raba shi gida goma ne, kai kana da abin ga gida uku, wannan gida uku ne gida hudu, su masu aikin kaya mai ka ba su riba daidai, ko a'a waninsu ka ba shi riba ya fi wani. Kuma wannan ba bambanci sawa'an su duka aikinsu daya ne ko aikin daya ya fi daya, wannan ya fito gare ka ne. Haka idan ya zama na wannan suke da uwar kudin, mutum biyu ne suke mallakan uwar kudi, ko a'a mutane goma ne suke mallakan kudi, sai suka ba mutum daya ya musu aiki, wannan ba laifi. Kamar yadda muke gani cikin rayuwarmu yau da kullum, ana tattara kudi a ba mutum da ya je aiki, ya so idan ya samu riba kowa da gurgudan da mai kudinsa da ke ciki. Misalan wanne ba da dala 100 a ce an ba shi kaza, wanne ba da dala 70 an ba shi kaza, wa hakaza. A cikin tijara da kasuwanci, kai da aka baka mai uwar kudin ka yi aiki da shi, babu shakka akwai wani aiki ba kai za ka yi ba, za ka ba wani ne mai ya yi. Misalan idan aka baka uwar kudi ka je ka sai hatsi, in ka je sayan hatsi babu shakka ka sai buhu, an auna wannan hatsin a sa cikin wannan buhun, akwai masu wanda mai za su aza su je su sa mota ko su dibiya kan trog ta ire-iren wayannan, akwai wanda mai suke dinki. Wannan aiki duka za ka ba mai ma'abutan wanda suke wannan aiki ne. Kuma babu shakka kudin da za a ba su kudin aikinsu a cikin uwar kudin da aka baka ciki za ka fitar ka ba su ladan aikinsu. Nan me muke son mu fada, wannan aiki da yake mai al'ada ba kai da aka ba uwar kudin kake ba, kana sa wayansu ne su yi, sai me sai kai wannan aikin. To abin tambaya nan ne, shin kai ma ka fidda wannan kudin da yake inda wani yayi za ka ba shi ko a'a? Anan na'am za ka fidda wannan kudin a cikin wannan uwar kudin.
amma idan zamana aikin da yake a'a kai da muka ba kudin kai kasuwanci da shi kai ne za ka yi wannan aiki to anan ba ka yi ka fidda komi a ciki. Wannan aikacecceniyan na mudaraba wani lokaci muna sake ta haka kawai bi ma'ana ba mu sa sharati anan wannan muka ba sa uwar kudin dukkan abin da ya game akwai maslaha ciki to ya iya me ya aikata amma kawai abin da bai iya yi ne shine mai bai ya bada bashi sai dai ya zamana aikin da suke da inna suke aiki da yanda yanayin aiki yake aikin mai bashi ake bayarwa daga baya a biya amma idan muka kulla wannan yarjejeniyan na wannan aiki sai muka sa sharati to kai da zaka yi aiki wajibi ne kai aikin ka a bisa mai sharatin da muka sa idan wani asara ya zo in ka saba ma sharatin ne to kai ne me zaka biya wannan asara insha Allah saboda lokacin mu ya ida a sabon saduwa za mu ci gaba da bayani da ya saura a cikin wannan mu'amala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh اللهم انفعنا بالعلم وزيننا بالحلم وجملنا بالعافية وكرمنا بالتقوى إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين.